Kici sannadi, kici sannadi. Ke, ba mu wayarki. Ke, ba magana miki wa? Ba mu wayarki ko kuma mu aika ki? Mu GSM Village. Na za kai ku? GSM Village. Gaskiya malam ni ba can nan yaba ba. Da fatan dai ka zuba mai, ba na son ina aiki na ƙara mai gaskiya. Ka ga malam, yanzu nan na zuba man naira 700. In za ka zage ka aiki ko ka zage ka aiki ka daina wani batun mai. Aji ba? Ina gaya ma. Ka ga malam, waya na samu a wannan mashin. Gode Allah da awon da sai da ba su taɓa lafiya. Ni dai bari kawai. Kaga ta kai. Wata ban da kula ni layin nan. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Khadija kike? Sunana Fadila. Allah sarki Fadila. Ki kwantar da hankalinki, ni ne wanda na tsinci wayanki, zan da miki da shi. Okay to amma zan so ka kashe wayan kafin mu haɗu gobe. To gobe ne za mu haɗu, kamar karfe nawa kenan? Kamar karfe 9. Karfe 9, okay ba matsala, sai dai ko ba ki ga min inda angon ku yake ba. Gomari on airport. Gomari on airport? Eh. To shikenan ba matsala, in Allah da zan kama ki abin ki kwantar da hankalinki kin ji ba? Me kake nufi? Kana nufin za ka mayar da wayan tafi ne? In Allah da gobe zan kai mata wanda kawai kai ka fita. Ni ne barin shiga da cikin gida. A ba arziki na jin mu kuma. Ni dai nace maka kamar Allah da gobe zan kai mata. Za ki ce kashe wayar. Alhalin ina buƙatar wayar. Ki san dai halin Mahmud. Bai da haƙuri. Gashi da rashin yadda. To da wannan ma amma ya kamata ki sayar da shi abu ba. Haka ne. Gode da shawaran ki kawata.
Fadila me yasa baki sanar da tun wuri ba? Kina ga kin kyauta min ne? Ba da ke nake magana ba? Kina ga kin kyauta min? Tabbas yana ɗauki mataki a kai. Ba da ya ce zai maida miki da wayarki ba. To, mun yi da shi za mu haɗu karfe 9. Sunana Fat, ni dan adaidaita ne. Ki hakuri gashi na rike miki waya tsawon kwana daya. Gaskiya nake faɗa miki. Ga wayanki da kika yada a babur dina. Malami fa ban yada wayata ba. Ban gane ba me yake saki kiyan. Ya haka na tsinci wayan a babur dina ko na kina cin babur din kuma ke kika kira ni. Wasu mutane ne su biyu, bakin rai bakin fama suka raba ni da ita. Tabbas. Lalle biri yayi kama da mutum. Ga wayar ki rike a barki. Nagode. Gaskiya samun irin mutane kaman ka yanzu sun yi karanci.